daure mage yana sallariya yana azumi yana komi amma kin wani ya daure yayi kuka be ba be kula da shi ba Allah ya ce amin ki sauri ka ga ya mai ya sallar shi da kakkan shi da arbin shi ba su kuma dan majahannama ne shi wannan haƙƙi suna da ƙarfi ƙwarai saboda shi daga wannan guri ne ina son mu lura da haƙƙoƙin da Allah ya dora kanmu kan shi ne Allah ya jawo hankalinmu da cewa inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibala وعفينا أيها منا وعفتنا هل وقت سأل على الله كي تقول إنه كان ظلوما جهودا تقال بيقال وإنجلس كسبيلتي أبين دا الله يوجب تاماني دي دي دبا ودى كوبا كتاو كوشبا أما سيكا فهمتي ينا يوا ينا كوا ينا كي ينا كوا وانك بانا كبني hakkin ka ne ka duba shi ka saurare shi ka fahimci me ke damun shi in abinci ne ka jarraba ka ba shi wanda hakoki ne da Allah subhanahu wataala ya dora akan mu don haka kaga muna bauta amma muna mantuwa da hakoki muna sallah ba mu kiyaye hakkin juna muna ibada ba mu kiyaye hakkin Allah muna rayuwa da iyaye ba mu kiyayewa da hakkin iyaye makwabtan mu muna takewa kuma ɗan nan shi ya zama sababin da mutum zai wahala ke yawa Allah kiyaye na ji wanda shi ne ƙarshen magana yau muna fata Allah subhanahu wataala ya shiryar da mu zuwa ga maksudi Allah ya dora mu kan shari'a yadda ya kamata albarka da mu sallam wa ba zalika da dani assalamu alaikum wa rahmatullahi at-takbir at-takbir الحمد لله يا متقبل يا كسان شوار مبان شايف مومال ممو شايخ محمد عباسي يلوان واتو عيدا وحكو في دا يدو شفة دامنا واندا يكي قودا مسلي وسمع ممتا ونما سيري وسعي تقجي أمبالين أزونا عزي أي وعزي كيران وذكر فإن الذكرة تنفع المؤمنين الحمد لله بن قاو متي كان كسكي كما من امبان الله ساكا مزال خيري كما الله قارا مسا دنباي الهي الله ما يمد شي غدا لافيا ان شاء الله دم متون دي مك كوكري تو واجبي ني اغودي مسا كما جماعه دا سكا زو سو واجبي ني اغودي مسو كما اي با مسو ني كوكارين دا اكاي اما wannan ba wai ne zai yi ba shine wanda zama chairman mu a jiya yau din ma shi zamu dorawa wannan aiki shine vice president mu mai girma Alhaji Muhammad Bashir Kabori zai gode wa malam kuma gode wa jama'a an yi wa kuma president mu baki da ba ta da fata lokaci ba vice president mu sallama to assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kamar yadda fiye yayi bayani farko muna gode ma Allah da ya kamu wanga rana wanga lokaci kuka ribaci babban malamin wanda yankasa ta gayyace shi wannan shekara yazo muna maulidin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al'ada ne inda ka saba in aka yi maulidi duka zaman da aka yi ga haka muke yi to muna gode wa malam kwarai tun lokacin da wato committee na maulidi na yankasa suka sa ni suka ce mu gayyace shi irin zattukan da muka yi domin she malam yana cikin tight schedule ya je gida ya je ya daurar da jiyarsa ya komo bai da jima ba ya zo ya soma aiki kenan yankasa ta gayyace shi ya bar ababan da yake yi duka ya ansa muna kira mun gode mishi kwarai gashi jiya mun zama zama yayi kyau sannan bai gaji ba yau kuma ya zo ya amfanar da mu Allah ya saka mishi dariyar muna gode mishi kwarai ya tashi komawa Allah ya kai shi lafiya sannan committee na maulidi na wannan shekara yankasa ta gode mu kwarai mu duka baki daya yankasa ya gode muna Allah ya biya muna bukatun mu wanda suka bar ayyukanki duka haka zuwa kazanna haka ji malam kowa ya tashi komawa gida Allah ya kai shi lafiya kamar yadda kuka ji kuma rashin da muka yi na yayanmu zaman yau muka fara muka shiga cikin albarkacin symposium da aka yi
gobe kuma Allah ya da mun zamna ranar talata mun zamna na karshen Allah ya kan waran juma mu yi addu'a shi kuma yayin da mu Allah jikan shi Allah sa ya huta magabata duka baki da Allah jikan su Allah ya sa su huta ina ji malam muna godiya ka tashi komawa Allah ya kai ka lafiya duka harkan da ka bari ka zo kai mana maulidi Allah ya saka maka mu duka Allah ya saka mu assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh الحمد لله تعالى زو كل شيء إن شاء الله منا والله بديا أنا لا فيها أو لا لا فيها إن شاء الله بعترف بعترف كشيبة زمني كأبي مدنى زوجة مبلي مال منا إكسابا كذا الشيخ الحاج محمد صالح نعم يسوع بن زكارا يسوع كان في كابون دي وانا زوجة شيخ kuma a gafacce nayi mantuwa yake malamin zai muna ban kwanan Allah ya ta ya kamata zuwan da yayi dukkan wanda suka yi kokari kamar wurin iyayen mu mata wurin dafuwa abincin sa sannan uwa uba babban yayan mu Alhaji Usman Shado shi ya sauke muna malam Allah ya saka mishi Allah ya saka mishi mu duka Allah ya saka muna ina ji mantuwan da nake ga cikin maganganun na ji Alhaji Usman shine ya sauke muna malam wannan zuwan da malam yayi muna godiya kwarai Allah biya ma mu duka baki da biya mu karatu insha Allah kwarai godi kuna Alhaji Usman ka sani kuna da yawa